بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول يا الله تعالى أكرم نئمو منسا ودبغام إيك إدد جيسبا من أكما روبانسا كاري دقفال الأرسا من أروبان الله تعالى ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Ba mu gushe ba muna karatu a cikin wannan littafi mai albarka, littafin al-aqidatul wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, littafi mai tarin albarka. Kuma muna ta maganganu ne akan mas'aloli da suke da alaka da imani da ranar ƙarshe, imani da al'amarin mutuwan mutane wanda tabbataccen abu ne a wajen dukkan raye mai hankali, yana gani ana mutuwa, banda kuma abinda nassoshi suka tabbatar na cewa kowa din sai ya dandani mutuwa, da kuma abinda zai biyo bayan mutuwa na tambayoyin kabari da ni'imar kabari da azabar kabari, sa'an nan da kuma tayar da mutane daga kaburburan su domin a fitar da su a inda za a tattara halittun Allah subhanahu wa ta'ala, sa'an nan a musu hisabi, za a halarto da kowa, mutane da aljanu da sauran halittu duka za a halarto da su, kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu kissar duk abin da zai faru a dunkule, inda yake hakaito aqida ta wanda yake ƙaryata ranar kiyama. Allah ta'ala yake cewa wa yaqulu al-insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya, sai Allah ya kawo dalili da yake nuna tabbas za a tayar da mutane bayan sun mutu. Yace awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a, cewa akwai mutum da yake fada, ko ya fada da baki a ji, ko ya fada a ransa, cewa shin wai in mun mutu da sannu za a fitar da mu daga kaburburan mu a dawo mana da rayukan mu bayan da mu mace. Yana fadan irin wannan ne a zuciyarsa, ko ya fada ma mutane su ji da inkarin aukuwan hakan bayan mutuwarsa. Don haka al-insanu anan shine al-insanu al-mukazzibu bil ba'ath, mutumin da yake ƙaryata cewa Allah zai tayar da mutane bayan sun mutu. Kuma a wani wurin Allah ta'ala ya ce za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, dama kafirai suna riya cewa irin daga duniya sai ka dunan nan shikenan, babu kiyama, mutum zai rayu in ya mutu shikenan wai maganar ta kare. To amma Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da yadda ya kaddara abubuwa daban-daban suna faruwa a duniya, kyawawansu da munana, wajen bawa Allah haƙoƙi ko kuma kin bashi haƙoƙinsa na abauta masa, wajen bawa mutane haƙoƙinsu da yi musu adalci ko kuma zaluntar su, kaga abubuwa ne mabambanta suke faruwa. To Allah cikin hikimarsa bai bar abun nan cewa kawai zai wuce sudan shikenan, wanda yayi zalunci yayi zalunci magana ta kare, wanda yayi nagarta yayi nagarta, wai shikenan ya mutu magana ta kare, babu magana a kawo wani gida da za a yi wa mutane hisabi kan ayyukan da suka aikata a duniya. A'a, akwai wannan magana, wallahi wallahi wallahi, sai Allah ya tayar da mu bayan mutuwar mu, kuma sai Allah ya mana tambayoyi, kuma sai Allah ya mana hisabi, sai wanda ya kyautata ya ga sakamakon kyautatawansa, wanda ya munana kuma ya ga wato sakamako akan munanawansa. Don haka wannan abu ne tabbas, wannan abu ne da ake da yakinin sa, saboda Allah ya bada labarin sa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin abin da zai faru na kiyama, sa'an nan ba wanda ya kai Allah da manzon sa gaskiyar zance. Don haka sai wannan abin ya auku kamar yadda suka bada labari akan sa. Shi yasa wanda ya ƙaryata kiyama ya kafircewa Allah shine zai riya cewa ba za a tayar da mutane bayan mutuwansu ba. Allah ya ce awala yadhkuru al-insanu, irin wannan mutumi mai ƙaryatawan ba zai tuna bane cewa anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a, mu muka halitta shi a gabanin ya zo duniyan nan, da shi ba wani abun ma a ambace shi bane, ba a ma san shi ba, ya san yadda Allah ya halicce shi, shi fa bai ma gano ya zo duniyan ba, sai da ya dan kai shekaru na hankali, ya kai shekaru na wayo, ya gan shi kawai, amma baya ma tuna lokacin da yake hannun mahaifiyarsa take shayar da shi, waye in yayi tsam zai tuno ga lokacin da yana wata 11 ko wata 8 ko wata 10, kuma
Allah ya sa yana dan wayo, don haka in ya sha wannan maman ya ji kaman ko ya shanye ko yana bukatan ɗaya, zai ce mama abin ɗaya. Akwai wanda in yi shuru haka zai tuno yadda yi. Ai kaga sai dai mahaifiyar ta ce wane yana yarantansa, yana da basira, yana da kaza, yana da kaza, har shi kaza kaza ne ma ya faru da shi a wancan lokaci. Yayin da dan uwansa wane kuma ba haka lamarinsa yake ba, shi kaza kaza ne. Amma kai din zaka tuno? Kaga tunda Allah ya halicce ka baka kasance ma wani abin a ambace ka ba, da ba a san ka ba. Hal ata alal insanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Shin labarin ya zo wa mutum ne wani lokaci na zamani da ya shige a baya, wanda a wancan lokacin baka ma kasance wani abu abin ambato ba? Babu kai balle a ambace ka, babu tunaninka. Yanzu yaron da ba a haife shi ba da uwarsa da ubansa da sauran danginsa suna tunanin za a yi wani wannan wata biyu wata uku masu zuwa, ko wata goma ko shekara ɗaya mai zuwa, kuma ga sifarsa ga yadda zai kasance in ya zo a rayuwarsa. Kaga duka su ma sai dai in Allah ya kaddara kaddararsa, ciki ya samu, haihuwa ta samu, sa'an nan aka fara ganin abin da yake gudana na yaro, shikenan sai kuma tarihi ya fara rubutawa, shi ga sifarsa, shi ga ɗabi'arsa da sauransu. To a nan ne ya zama wani abin a ambace shi, abin a taskance wani abu a kansa, a rubuta tarihinsa. In mummuna ya yi, in kyakkyawa ya yi. Amma shin wancan labarin ya zo wa mutum ne a lokacin da jinsin mutum ɗin ma kwata-kwata ba a mahalicce shi ba, ba a mahalicci annabi Adam ba. Ko kuma an halicci annabi Adam ɗin amma kai cikin 'ya'yansa baka zo ba tukunna. Inna khalaqnahu min nutfat inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira inna hadinahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah da ya ambaci mutum sai kuma ya ce inna a'tadna, lalle Allah ya tanadi wuta wa wanda ya kangare wa Allah. Allah ya tanadi sakamako mai kyau da mummuna ga wanda ya biyayya wa Allah da wanda ya saba wa Allah, ko an masa tanadin sakamakonsa. To a wannan siyakin da Allah ta'ala yake magana akan dan Adam da yadda yake da kangarewa ga Allah, da yadda wani in ya murje gashin bakinsa sai ya nuna cewa ma shi fa ba wani ma hisabi, ba tayarwa bayan an mutu da sauransu, bayan da Allah ta'ala yake ambaton ɗabi'ar dan Adam da yadda kuma ya masa raddi, ya nuna cewa to ai wanda ya halicce ka a da can bayan babu kai, da baka ma kasance wani abin ambato ba, shi ɗin ko shi yake da ikon ya dawo da kai, ya ce fa rabbika, na rantse da ubangijinka ya Muhammad, lanahshurannahum, wallahi tabbas haƙiƙa za mu tattaro su. Bayan mutane sun mutu, Allah zai tattara su, zai fitar da su daga kaburburansu, ya tattara su ba su kadai ba, washayatin da ma jagororinsu wajen kangara, shedanu cikin mutane da aljanu, duka Allah zai tayar da su. Ga mutane, ga aljanu, ga shedanu, ga mala'iku, Allah ta'ala ya zo domin ya yi hisabi wa kowa. Yace thumma lanuhdirannahum hawla jahannam jisiya, sa'annan za mu halarto da su dukansu suna kewayen jahannam. Za a zo da kowa jikin jahannam, ta yadda wani daga ciki, kamar yadda abinda za a tattauna a karatun yau, yadda za mu je wajen malam batun siradi ne, wadda kuma wata gada ce da aka dora ta akan samar wuta. To kaga Allah sai yake magana akan zai yi haka, gabanin yayi haka sai da ya rantse da ubangijin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato ya rantse da kansa. Allah ya ce fa rabbika, wallahi ina yin rantsuwa da ubangijinka ya kai Muhammad, wanda muke sauke maka wannan littafi mai karamci alqur'ani, tabbas haƙiƙa wallahi lanahshurannahum, za mu tattaro su, washayati da shedanunsu gaba daya, thumma lanuhdirannahum hawla jahannam jisiya, mu halarto da su a gefen jahannama, wutar jahannama. Kowa yayi wani abu kamar na Neil Down, ya aje gwiwansa, kowa yana jiran me Allah zai, kowa sai an masa haka. لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا أو أن لوكتنكم ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. أتكم قوة جماعة هكا إن أنت جاوجون جماعة لوكا جماعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، جماعة النبي موسى، جماعة النبي عيسى، جماعة النبي واني هكا
kowa ga sunan da jagoransu, to a cikinsu kuma akwai kangararrun cikinsu da jagororinsu wajen me? Bata. In aka yi maganar annabi Musa da jama'arsa da wadda ta yi imani da shi da waɗanda suka kafirce musu, to a gefe guda kuma ga Fir'auna a matsayin ɗaya daga cikin kangararrun da suka bijire wa Allah, suka ƙi biyayya wa manzon Allah annabi Musa alaihi salam. To Allah ya ce a cikin kowace shi'a, cikin kowace jama'a, cikin kowane gungun jama'a, za mu ɗauko ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, wadda ya fi tsaurin kai ga Allah. Kaga ga wadda ya fi biyayya wa Allah, jagora, annabi da salihan bayi da sauran mabiya, ga kuma wanda ya jagoranci mutane kamar yadda Allah ya ce yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum annar. Kamar shi Fir'auna shine jagoran mutanensa a ranar kiyama, yana gaba za a tafi wuta. To Allah ta'ala ya ce thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiya thumma lanahnu bil ladzina hum awla biha siliya. Wutan nan wanda yafi cancanta shiganta, Allah shi yafi sanin wanda yafi cancanta, to su za a fara turawa tukunna sai kuma sauran mabiyansu. To daga nan sai Allah ya ce wa in minkum illa wariduha. Wannan magana cewa a cikin kangararru akwai jagorori, da yadda in an zo su waɗanda suke mabiya ga waɗannan kangararru din za su ce rabbana ha'ula'i adalluna fa'atihim azaban dhi'fan minan nar. Waɗannan din ai su ne jagororin mu, su ne dalilin batan mu. Ya Allah ka ninka musu azaba, ya zama suna da wato azaba ninkin namu, saboda ko batan da muka yi su ne suka mana jagora zuwa ga batan. Qala likullin dhi'f, kowanne daga cikin irin waɗannan din yana da ninkin azaba, saboda za a masa azabar sa, za kuma a masa azabar mutanensa da ya batar. Ba azabar sa kadai za a masa ba, a'a, dama Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa wala yahmilunna awzarahum asqalan ma asqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun, cewa lalle za su dauki nauyinsu, asqal zunubinsu din nan zai zama nauyi a gare su, to za su dauki, za su yi dakon zunubinsu. Sa'annan kuma wa min awzari allazina yudhillunahum bighairi ilm, mutane da suka batar da su ba tare da ilimi din nan ba, mabiyansu, to za su yi dakon zunubansu da zunuban waɗancan din a takaice, da nasu da kuma na batar da su da suka yi, batar da mutane da suka yi. Kaga jagororin kenan. To Allah ta'ala ya bayyana cewa shine da yafi sanin waɗanda suka fi cancantan su shiga wuta din nan, za a fara sa su, kuma zai fara sa su din, sa'annan kuma mabiyansu su biyo bayansu. A takaice, ba wai don an yi azaba wa jagororin su kuma mabiya din za a ce ai shikenan waɗancan din su suka batar da ku, ku ba ku da laifi, ku bin su kawai kuka yi, shikenan ku kun tsira, ku ku tafi zuwa ga ni'ima, ku tafi zuwa ga aljanna, ku tafi zuwa ga rahmar Allah. A'a, su ma za a musu azaba gurgudun yadda suka kangare wa Allah, suka kafirce wa Allah, suka yi girman kai wa Allah, suka saba wa Allah. Allah ya kiyashe mu. To anan sai Allah yake maganan siradi, wadda dangane da siradi za mu tattauna a kansa, menene ma siradin, cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji allazina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. To menene siradi da ake ta magana? Ai, akwai siradi a kiyama, za a tsallake shi, wadda abin da ya gabata na ce kamar wata gada ce da aka dora ta akan wutan jahannama, wanda kuma ba wanda zai tsallaka tafi aljanna sai ya bi ta kanta. Siradi da ma'aninsa, da wurin da ake samun sa, da sifar shigewan mutane a kansa, shi ne abinda malam yake cewa was-siratu mansubun ala matni jahannam wa huwa al-jisru alladhi bayna al-jannati wan-nar yamurru an-nasu alayhi ala qadri a'malihim faminhum man yamurru kalamhi al-basar wa minhum man yamurru kal-barq wa minhum man yamurru kal-rih wa minhum man yamurru kal-faras al-jawad wa minhum man yamurru karikab al-ibil ومنهم من يعدو عدوا ومنهم من يمشي مشيا ومنهم من يزحف زحفا ومنهم من يخطف ويلقى في جهنم
فإن الجسر عليه كلاليب تخطف الناس بأعمالهم. سن أبين دا مالن كنان يفتا دنگنه دا سرادي باين سرادي كما سيچه فمن مر على السراط دخل الجنة فإذا عبروا عليه وقفوا على قنطرة بين الجنة والنار فيقتص لبعضهم من بعض فإذا هذبوا ونقوا أذن لهم في دخول الجنة. فسرن أبين دا مالن يفتا شوا والسراط shi dai siradi wadda hanya ce wanda zai tsira akan waccar hanya ta lahira, hanya hissiya, hanyar da za ka yi tafiya a kanta ko ka yi gudu a kanta ka tsallake ta, har ma wani a wajen tsallake wannan hanyar kamar irin walƙiya da yake walƙawa ɗin nan walak shi kenan ya tsallake wannan hanyar. Hanya ce mahsusa, Allah ya ɗora ta akan doron jahannama, zai sa kuma halittunsa masu hankali mutane da aljanu su bi wannan siradi din, waɗanda ya ce su bi dokokinsa, su bi annabawansa, su yi imani da shi, su yi imani da manzanninsa, za a ce su zo su bi ta wannan hanya din domin su samu sakamakonsu. Wani zai kai ga abin da yake bayan wannan siradi din, ƙarshen siradi aljanna.